Malamin so. Damuwa bata karɓe ki ba, shi yasa ko da na ganki a wannan hali na ji zo tambaye ki dalili. Kar ki ci gaba da shi, damuwa ta cika miki zuciya. Me yasa ya bar ni? Ya bar ki ne domin ya gane irin soyayyar da kike mishi. Ya bar ki ne domin ya ga zai iya rayuwa da ke ko babu ke. A'a, ya bar ki ne domin ya ɗanɗana wa zuciyarsa zafin so ko kuma ya gane irin san da kike mishi. Ashe masoyi yana iya hukunta wanda yake ƙauna? A'a. Me yasa yake hura ni da rashin shi? Saboda duk a jikinku za ku ji zafi. Ba ke kaɗai ba ce, sannan a duka ruhu za ku raini raɗaɗin. Domin a duka rayuwarku za ku girmama al'amarin soyayya. Wanda ya zo ya furta ma kalmar so da safe, ya zo ya furta maka baya son ka da yamma, to ƙarya yake. Saboda haka ki buɗe idan kike haske, kada ki rufe shi kenan. Kamar yana ƙauna, kamar kuma ba zai iya rabuwa da ni ba. Jini da hanta, rai da numfashi, zuciya da ruhi, haka kuke, kuma haka nake so ku ci gaba da kasance. Ko ki kira shi a waya ko kuma ki ɗauka ki je ki same shi a inda yake, ko kuma ki aiki zuciyarki ta aika masa da saƙon soyayya. Ina tabbatar miki da cewa sai ya saurare ki. Ya kamata a ce na san sunanka. Sunana Abdul, amma an fi kirana da malamin so. Ba ni da wani aiki sai gyara matsalolin masoya. Ba na son daga masoya sun shiga wani hali. Burina na ga farin ciki da fuskokin masoya. Ina miki fatan alheri, fatan komai zai wuce. Malamin so. Aini har yanzu ba kirkiri laifin da za ka yi min na ajiye shi a cikin zuciyata. Da gaske? Da gaske nake mu. Ƙaunar mu mai tushe ce, suyar mu mai asali ce, ki sani ko da rai ko babu rai, gangar jiki ba za ta taɓa rabuwa da ke ba. Wai shi in tambaye ka me yasa ka bar ni ne? Na yi ne saboda ki gane kina sona ko ba kya sona. Ashe kai makaho ne ban sani ba? A kanki. Ido na a rufe ko da ya kasance a rufe. Ba na ci, ba na gani, ke kaɗai ci dukkan jagaba a cikin al'amura na. Kaurace man da kai ba ƙaramin jefa ni cikin rashin jin daɗi ba. Ka san cewa duk abin da na kalla kawai kai kaɗai nake gani? Na kasa cin abinci, kuma sannan na kasa yin bacci. Zuciyata ta cika da damuwa da kunci. Kar ki bari hawaye su zuba a fuskarki domin za su cutar da lafiyata. Na gode wa Allah, sannan na gode wa Abdul da ya farkar da ni darajar sanin soyayya. Wane ne kuma Abdul? Malamin so kenan. Malamin so. Mutumin kirki zaki ce mu ya cancanci duk wata godiya. Malamin da ya gagar dukkan wani malami, malamin da ke gyara zuciya da zuciya, malamin da ke gyara ƙauna da soyayya, yakan ƙara kusanci tsakanin masoya da masoya. Wannan bawan Allah da ni za mu saka masa kuwa yana da girma da daraja, ba a iya ido da zuciya ba, har da duniya gaba ɗaya. Ina zan gan shi in yaba wa ƙoƙari da himmaci. Gaskiya ne, to ni ne yanzu ina so zan shiga gida. Ban gaji da ganin ki ba. Ki sani ina son ki, ina ƙaunar ki. Da san ki nake kwana, da san ki nake tashi.
na haramta wa koda kuda ta bata cikin shi. Ni na ki ne. Na gode, kuma ina son ka. Malamin so Bye-bye. shi so in ya sarke zuciya babu mu. Karki sake ki kai na bango. Wallahi idan na tafi ba za ki sace gani na ba. To sai me ka tafi mana in ka tafi ai ba mutuwa zan yi ba. Na sani amma za ki ji Jin ciki ai dama na saba tunda na haɗu da kai. kuma dole sai da ni kike walwala ba? Tun ɗazu kake cewa za ka tafi kuma ka ƙi tafiya me kake jira? Na san ba za ka tafi ka bar farin cikin ka ba shi yasa ka ƙi tafiya ko. To ina so ki sani in dai ke ce farin ciki na yarda na baki har abada. Malamin so yana da kwanso a zuciya. Kar ka sake ka tafi wannan kuskuren a rayuwarka. Malamin so gashi shi so. Ba a yaƙi da su domin farin ciki ne mai rayuwa a zuciyar masoya. Ba a korar so ta ƙarfi da yaji domin shi jini ne. Ba a tsanar masoyi saboda abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Me yasa kake wasa da rayuwa? Ka gane ina so na koyi rayuwa ni kaɗai. Komai na rayuwa abu ne. Kowanne yana da mahaifi. Idan masoyinka zai dinga gutsar naman jikinka yana ci har ya ƙare, za ka so a ce a ƙara halittar wani gangan jiki domin ka bashi ya ci gaba da ci. So ba suna ba ne kawai, aiki ne mai tafiya tare da gangan jiki. Wasu sun iya furta kalmar so a baki, amma ban san menene ainihin shi so ɗin ba. Dan Allah ina roƙon ku, ina so ku ci gaba da tafiya a saharar masoya. Kada ku bai wasu kunya a idon duniya. Ku zama jajirtattu wanda za ku iya aje tarihi a duniyar su. Ko wata rana kuma za a iya kiran ku da malaman su. Na bar ku lafiya. Malamin so shi so in ya sarke zuciya babu mafita. Malamin so, malamin so. Ba kya buƙatar godiya ko yabawa akan wannan domin aiki na ne. Malamin su Sunana ne kuma aiki na ne gyara kowace matsala da take cikin soyayya. Ban damu da komai bayan haka ba. wai kai wani irin mutum ne? Ni bawan Allah ne mai hidima ga soyayya. Ni da raina na sadaukar da su gaba ɗaya domin masoya. Damuwa ta ɗaya na ga masoya a cikin ruɗani da tashin hankali. Baƙin ciki na ɗaya na ga masoya sun rabu. Ba na so ko kaɗan na ga alaƙar su ta ɓaci. Domin ina jin raɗaɗi a cikin zuciyata. Na daɗe ina samun labarin abubuwan da kake aikatawa. Ban tabbatar da haka ba sai da abin ya zo kaina. Ka ceci zuciyar da ta daɗe tana fama da ciwo. Ka sama min farin cikin da na daɗe ban samu ba. Ka sama min natsuwa da na daɗe na fidda rai da shi. Yaushe rabo da mu yi hira mai daɗi da masoyina har na manta. Sai gashi yau mun yi don saboda kai. Gaskiya na ji daɗi sosai da sosai. Ƙauna tamkar rubutun dutse ce, ba ta taɓa gogewa duk daren daɗewa. Ƙauna halitta ce mai motsi a dukkan zuciyar masoya. Ina muku fatan alkhairi a cikin sabuwar duniyar ku ke da masoyinki. Me kake so? Ina so a duk lokacin da kuka tuna da ni ku mun addu'a domin ita kaɗai nake buƙata a duniya. Farin ciki fa? Na daɗe da samun farin ciki a cikin duniyata. Abu ɗaya ne ya rage mu na gama da duniya lafiya a rayuwata. Ki gaida min masoyinki. Malamin so na jinjina mishi. Sai an jima. Malamin so, malamin so. Malamin so kenan. Me ɗauke da abubuwan mamaki. Nisa wani lokaci sai yake zama kamar lokaci. Nisa wanda yake so yake jefa a cikin Malamin so. so baya taɓa zama haka malam. Ka gyara zancen. So baya zama damuwa ko baƙin ciki.
sai dai ya zama silar farin ciki da annashuwa. Kai ke ka kalli so, amma so shi ne jefa ni halin. So baya zama damu, amma kai ka fahimce shi a haka. Na masoyiyar ta da Kullum faɗa miki ba ma iya zama minti a sa'in ji. Shi sa nake gani ba ran haƙuri su. na hasken da ya fi kasancewar ka da wanda kake so. Ai babu shi. Na iya sai ka ce. So yana tare da ƙalubale ba irin wanda kake faɗa ba. A yi faɗa a shirya. Shi ne soyayya. Shi yake ƙara shakuwa da ƙauna a tsakanin masoya. Kar ka gaji. Akwai nasara a rayuwarka. Alamun su sun samu yanzu. Idan ka ji daɗi, kai mun addu'a. Ita ce malamin su yake buƙata. Sai an ji. Ka san menene? A cikin faɗa. Sako aka bani ba. Ina jin ki. Dama cewa aka yin tambaye ko yaushe za ka turo. Gobe. Haka da sauri? Irin kuma ta masu kyau. Ai sai da haka. Saboda kar in je wani ya zo ya min saki yadda babu ruwa da ƙarshe kuma in zo in nadama. Dama ba ta ɗaya daga cikin tsarin soyayya. Da dama ba ta tare da waɗanda suka sallama rayuwarsu a kan soyayya. Na san kun san haka. Malamin su. Allah Ubangiji ya biya ka da mafificin alkhairi. Gaskiya ne malamin su. Ka mana adalci, ka kyautata mana a iya tsawon rayuwar ba za mu taɓa mantawa da kai ba. Burina ya cika. Na cika ƙudurina ko a yanzu tarihin su yana alfahari da kuma mutanen kirki. Da zarar an saka rana, zan sanar da kai na san za ka zo bikin. Ƙwarai kuwa, ina alfahari da ku ɗaliban soyayya. Gaba salama kuma baya salama. Malamin su. Malamin su, malamin su, malamin su, malamin su, malamin su, malamin su.